Na shiga komar soyayya, na shiga komar soyayya, na shiga komar soyayya kuma ke ɗai ce kin ka saka wani bukatar auren ya mace bayan ke kin jaka. Jigo ne mai hallaka sashi idan ya kama jiki cuta ta sana sarki numfashi. Kuda abinci da an kawo maka sai ka ji san maka koshi, a musamman karar sama dobin dubawa kwaso wanda zai zama ɗebe makewa. Ni kam na sautawa farin ciki raina ta saka. Sarki ne din nan zan miki babbar kyauta, na baki fadata da kake da ya zaki yo mulkinta. Da kin ga dama ni din ma zan mai miki bauta, in kin so sai ki saka na bayan ki san sharar barga ko wankin doki. Kuma yanayi miki ban soki yo mamaki so ya saka. Masoya ko ku sau na maki a gunki, ba zai tsakanin kare ba ko yin jarai ban sanki. Da ke kanai ce kwaltilo kika mun kyautar mamaki, da baki na kike kika bar ta kina sona. Da haka ni ma dole na ce miki bebi na, bar fushi daga laifin da kika yi a gurina na ɗauka. Kike mai haske ta makar fitilan lantarki, kuda ciki na dubun mata kika boye zan hango ki. Abu na mamaki a daren jiya na yi mafarki na ki, zuwa zarafa shi kika sa bisa hannuna, daga bisani sai kika ja mini kunne na. Kice da ni ba kya soyin kula yan mata akwai baraka. Komar soyayya. Daga arewablog.com